Sunana Uzi Muƙyaƙyata. Me sunan shugaban ƙasa? Goodluck Ebele Jonathan. Wace shekara Najeriya ta samu incin kanta? 1960. Cutar HIV tana da magani? Amma har yanzu likitoci ba su tabbatar ba. Okay, kana iya tafiya. Next. Kaji an ce na gaba. Da me aka tambaye ka dan yi sauri. To yanzu kana ji na ka saurare ni. Tambaya na farko Goodluck Ebele Jonathan. Tambaya na biyu 1960. Tambaya na ƙarshe amma har yanzu likitoci ba su tabbatar. Na gode. Me sunanka? Goodluck Ebele Jonathan. Shekarunka nawa? 1960. Amma kai mahaukaci ne ko? Amma har yanzu likitoci ba su tabbatar ba.